to ni dan jam'iyyar APC ne amma ka faɗo Alibaba maganganun da zan faɗa ba za ka iya sa a rediyo ba bisa wani dalili saboda in zan faɗi halinsa za ka ji kunyarsa amma duk da haka zan faɗi wannan za ka sa ni ina takarar gwamna na ga Alibaba a tallana to na san na faɗi saboda Allah ba zai yi abun ba Alhaji Garba Kore kwarai kuwa to ina dalilanka ya faɗa shi Allah na farko ya hana ƙarya ya hana cin amana Allah dai ya hana wannan ko ya hana fasikanci kaga maganar da take ƙarya ce fasikanci ce sannan ya hana abin da ake kira tumasanci shine ake kira kabal ka san wannan a musulunci to hudu na gaya maka ko duk Allah ya hana wannan ko bai hana ba wannan Alibaba ya yi na farko ka sani idan da wannan ya raina hankalin mutanen jihar Kano ya mai da su ba mutane ba bai yadda ma suna da hankali ba a jihar Kano to Alibaba ne dalilin ka Garba Kore yawwa Alibaba lokacin da yana tare da Kwankwaso ka ɗauko shirarsa kaf ɗinta akan Kwankwaso sai da ya daidaita jar hula da Al-Kur'ani in baka sani ba ka binkita gidajen rediyon kuma yana da wannan labarin an yi ko ba ba amma sai da aka waye gari ya dawo ya ce duk abin da ya faɗa ƙarya yake Kwankwaso ba mutumin arziki ba ne da kirya more shi 20,000 bayan ya yi wannan shirin ya sake da rediyo ce wallahi tallahi ya manta ya tuna wata 50,000 dan Allah mala in ya yadda mutanen Kano kalau suke suna da hankali zai gaya musu wannan magana guda biyu sannan ya ce Ganduje shine mai gaskiya Ganduje mutumin kirki ne Ganduje mutumin wayi abu da ya tafi sai ce shi fa yana gaba da Kwankwaso ne saboda bai je ta'aziyar mahaifiyarsa ba a hirarrakinsa na baya akwai inda ya ce abin da Kwankwaso yake masa shi da mahaifiyarsa ba zai iya saka masa ba wannan mai wannan maganar in fito takara yana tallana yadda zan yi nasara bayan Allah baya tare da irin wannan Allah ne fa faɗa ya ce baya tare da ko yana tare da haka ka san haka ko